Jarin goro na ba zai wuce naira 2000 ba. Na san Umma da tsinannen son kuɗin tsiya, in ta ga kuɗin nan ba za ta bani da ɗauko naira daga ciki ba. Kuma ni ma ina da siyan ashobe anko. Ba in ɓoye wannan, in ya so in na irga wannan na bata. Ita dai dije wacce ake wa lakabi da 'yar baba, kusan wayanta ya girmi shekarunta, domin samari har wani kirari suke mata, wato kulɓa matar mugu, kowa ya bi ki sai kin kai shi. A haka dai da wannan karancin shekarun nata, kusan shekarar ta 5 tana wannan sana'a ta tallan goro. Ba wai yawan jarin shine abin dogaro ba, a'a yawan masu siyan shine burin dije. Domin a wasu lokutan ma akan dawo gida da goron, kuma har ma da maƙudan kuɗi. Ba inda bana kaiwa, lungu-lungu, saƙo-saƙo, wata rana kuma ina zuwa kasuwa. Sauke kayanki sai ki faɗa labarinki, kuma ban so ki mina karya da kara mutuncinki. Akwai, kasan komai lokaci ne. In Allah ya kawo lokaci ba makawa. Farin jini a wajen dije mai tallan goro kamar kalanzir ne a lokutan damuna. Duk inda take ba ka rasa ta da jama'a, amma abin tambaya a nan shine menene dalilin samuwar hakan? Dije dai ta zama allura cikin ruwa mai rabo kan ɗauka, kamar yadda Hausawa ke faɗi. Ganin yadda samari kan yi layi sun zo zance gurin yarinya dije. Dije dawa. Lafiya kalau. Alhamdulillah har tukin gudu nake, ina tukin tsaye. Wallahi lafiya kalau, amma dai da haka a cikin kaunar ki nake, sa sabon subuti, sa sabon subun roki dan zo gurin ki. Wai da ta take da misali. Idan kika zaga wannan mai misali. Lallai mahaifiyar dije ta taimaka gaya sosai wajen taɓarɓarewar tarbiyyarta da kuma lalacewar ɗabi'unta, wanda ita kuma a nata tunanin wai hakan gata ne. Rayuwa kenan. Kowane mutum dai da akwai yadda yake tsara irin tasa rayuwar, amma ilimi dai shine ginshiki. Gaskiya ina zuwa makaranta, amma ba kullum ba, saboda duk lokacin namu yana tafiya a talli. Girma yake. Wai yanzu arzikin a shimfiɗa min tabarma ma ya zama aiki. Ka siyo ne? Na? Ka siyo. Ni bankwanin ma ba da ka taho daga bakin kasuwa sai ka tsaya iyaka kai ka siyo hajji sai ga kawai kai ne mutum. To na ji. Ba sai tabarma ba, ke kin sai kunu? To kowa ya riƙe na. Kin gane ni abin da ya dame ni ma shaida. Goron nan ma yarinyar nan. Jiya ba ta so a yi abin arziki da ita ba. Da ta tafi tallan birin ta je ta dawo. Dan da yanzu ya ƙare. Yanzu dan Allah dan annabi. A ta tasa magana. Me amfanin tallan goron nan me ranarsa? Kai baka san ranarsa ba, ni na san ranarsa. Yarinyar nan kamata ya a ce a yanzu dai.
ta yi nisa. A ina? Duk da ni boko bai hau kaina sosai ba, ai akalla ta je irin kashi na 3 din nan. Wannan in ta tafi. Ta sami islamiyya. In ta je gida. Ishimawi ya hau kanta. Ta ɗanci ta ce ita. Ina magana kina ta wani zancen abu. Kullum fa ina zo ina miki magana. Abu ka auri mutum. Lahira ki fa tana kafa ta fa. To. Sai fa kin bi ni. Wace kafa? Ta dama. To. Yanzu lahira tana kafa ka ɗauko kunin ka sa shi a katara ka kake kur'a kai kaɗai kake ana zancen yadda za a samu gidan ma a kaɗa kuka a kaɗa daddawa kuma idan auren yan nan ya tashi wai ni me ka tanada ne ma tukuna kullum kai kenan sai ka ce kai ne ABCD Allah da ma'ai. To mu ma shi muka rike muka tsira. Ni dai ina gaya miki. Sai ta je ma ga 'yan kudin cinikin da ke sai an ƙara goron nan. Goron. Yanzu dai har dagewa kika sai ta sake fitar dai. Sai ta sake. Dan ranar fita kunya ina ganin sai dai mi faka mi tsuru a cikin takani da kai. Me ka tsina na balle ne tsina na. Ni da mi kwan makonin kai ni da wannan zancen da kai. Zancen ki sha kunu ki bashi. To na bashi. Amma magana dai da nake ta nana ta miki muhimmancin karatu ga DJ! Zo da Allah. Ni wannan bai ga murga ya ishe ni. Yawwa an DJ na kin ganta caras. Allah ka kasuwa. Allah ka kasuwa an kin tafi can. Yawwa. Sai ki ƙara. Akwai wani kuɗin a guri na. A'a, kuɗi a gurin ki. Akwai zan ƙara. To kin ga dai jiya wallahi baki zaga inda ya kamata ki sai da goron nan ba. Zan zaga umma yanzu zan siyo. Wani sabon salo ma fa za a sake wa kaza ta ji shi kaddare ke dai ta ji. Ta in kenan yana da umma. To Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a. Sai ka ce wadda za ta hau barhaza. Tallan gore haka. Ce ba zan ce ai komai na duniya sai an ce Allah ba da sa'a. Ka taɓa ganin abin da ba sa'a? Kai ba sa'ar kace ba ma? Kin ga wannan abin da kika ɗauko hanyar nan ba fa ta bullewa fa ta alheri ba. Ta alheri mu za mu gani. Ta alheri mu za mu gani. Yanzu abin da nake so da kai. In ba za ta bulle ta alheri ba ta cikin mu kuma fa. Me za a dafa yau a gidan? Sai na fita. To ka ji kashe kana banza. Ihun ka banza kake. Abinci nawa ne a gidan nan? Gashi. Yan uwanki nawa ne suke zuwa su cinye? Aha. Nan ka iya. A nan ka fi kauri tashi ni dai ka je ka nemo. Hanyar nan fa ba za ta bulle ba yarinyar nan ta rinka ranka. To tsaya ka ga gajeren takadiri ka ga makewayin mu ba kyauri. Za a yi. Gashi nan sai tarara ake yi dukiya annabi ce sai zubar da ita muke a gidan. Za a gyara. Ai na sa algarara na daure bakin. A'a kirta ne kasa. Ina magana. Yanzu abin da dai ake kan harshe na ya saukakin bai da magana. Wannan zaman lahira akwai magana. Na rantse da Allah idan baki yarda ana gaya muku gaskiya ba ke da yanki sai ba a ce dan ba ni na haife ta ba. Magana ma nake kina wani kalle-kalle kamar mai duban wata. Allah ba da hakuri. Amma dai akwai ranakin dillanci. Da kuduna ne. Haka kadiya. Azara ba a tsaye ba a tsiya. To yanzu duk da ka gama tabbatar ka tutturje kasar gurin kamar mai saka me ka zo da shi kunun ma ya dauke. To shi kenan haka za a zauna babbar. A haka muke samu amma gaskiya na fi dogara da kuɗin da samari na suke ba. Tun da kaga akalla in na fito tallan ina komawa da 3,000 ko 5,000 saboda wani ma sai ya mun juye ya ban kuɗin da ya fi na goron. Ilimi abu ne mai mahimmanci musamman ga rayuwar ya mace, amma kuma an samu akasin hakan musamman ta ɓangaren dije. Dije ta rasa nata ilimin ta kuma samu ɗaurin gindi daga wajen mahaifiyarta, amma mijin babar tata shi ba abin da yake ransa ba kenan.
A duk lokacin da aka ce ragamar gida hannun ya mace yake ɗungurungun, to sai dai mace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu magidantan na danganta faruwa hakan da cewa talauci ke sawa. Sai dai kada su manta Hausa na cewa ai talauci ba hauka bane. ‘Yan mata kyawun maganar ruwa aike ba kalar ruwa bace sai dai kalar martina ne ko? A dai bani ruwan ma. A'a martina ce ta kamata da ke irin wannan rana da kika sha ga hanya haka ga ƙura da ana yi ko ba kya ji? A tun da ka ce haka shi kenan. To shi ta dai ya kamata a baki. Bari a baki mai sanyi ko? Da shi kenan na gode. Inga ko? To ya goron? Wallahi. Goron daushe ne ko sabo? Daushe ne wallahi sabo. Ikon Allah. Yanzu goron nan zai kamar nawa kenan? Bai kai dai 1000 ba. To yanzu abin da za a yi. Kina ji? Yana ji. 1000 zan baki. Ai haka. To, ki duba ki gani. 1000 zan baki yanzu duk wata magana ta wuce. Da ki zo ki ta tafiya da a titin nan kina ta famun ba kanki aiki. Kin ga ai bai kamata ba ko? Ya kamata baki 1000 nan goron nan ni ya zamana dai to ni na san da yadda zan yi da shi. To shi kenan. Ke aikan man na san ki ma. Anya kuwa? Ba ke ce kanwa ori ba can bayan layin can? A'a ba ni. A'a dan Allah ki faɗa mun gaskiya kake mun alayi mana. A ba da Allah. Ki tuna mana ke ce ya so. Kanwa ori. Ha ba yan mata. Ya za mu tsaya muna ta ba faman ba kanmu wahala ne. Ba ni bace wallahi. Ke ce mana. Yanzu abin da za a yi dai kin ga kawo goron ki ga. Abin da za a yi ba wani abu ne wanda za a ba kai wahala ba. Yanzu kin ga daga nan kamata ima ki dan kin ga wannan martina ma sanyin ta bai kai ba ina da masu sanyi sosai a gida kin san haka za a yi to ki rike kayan goron ki yanzu a hannu mu je can ma fi dan samu mai dan sanyi ma a gida martina Aina? gida mana Gidanka? yi mana Na bi ka? to me a ciki ha ba ke ma ya zaki haka to me zaki lokacin kin sayar duk kuma lokacin tafiya koma yanki gida ma fa har yanzu bai ba dai sani ne ba amma har yanzu lokacin koma yanki gida ba yi ne Ko fa in na koma za ki na sai ka kuma ga kuɗi da yawa kin gani kuma ya kamata a ce dai ki dan daɗa jan lokaci haka ne na yadda. to shikenan ba matsala to kamata yi mu tafi in rufe shagon nan nawa A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na rayuwa inda muka fara kawo labari akan rayuwar dije mai tallan goro. Ku tara a shiri na gaba domin ganin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku yi subscribing din channel ɗinmu na Crown Studio tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.